أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الله بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومدار العظيم. السلام عليكم masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, naku masoyinku Khalifa Sanusi mai yabo Baragashi Atiku radiyallahu anhu wanda ke unguwar Gyaranya. Zan yi wani takaitaccen bayani ne bisa yan uwa da muke so mu sanar da ku cewa da yawa wasu suna tambayar mu maganar YouTube ɗinmu, channel ɗinmu wanda za su dinga saduwa da dukkan kasidunmu da muke yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To suna hawa kan intanet suna dubawa, suna ganin ana rubuta Khalifa Sanusi mai yabo, Khalifa Sanusi Gyaranya, Khalifa Sanusi abuwa. To nake so in sanar da mutane cewa duk waɗannan YouTube da ake buɗewa ake ganin su, to wannan YouTube ba nawa bane ba. To amma nawa yanzu mun buɗe shi. Na buɗe nawa wanda sunansa Khalifa Sanusi mai yabo. Khalifa Sanusi mai yabo. To wannan na buɗe shi tare da tsaruka da yawa a cikinsa, kuma da dukkan wanda zai bibiye mu bisa neman majalisanmu ko waƙoƙi da zamu fara bugawa ɗaya bayan ɗaya, to zai nemi ta cikin wannan YouTube ne. Insha Allah za a sadu da su alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana kauna annabi, kuma ubangiji wannan ibada da muke cikin wannan azumi Allah ka amsa mana, Allah ka bi ibadunmu, Allah ka kiyaye imaninmu, Allah ka kiyaye mutuncinmu, alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Dukkan wanda ba su da lafiya gida da waje, Allah ka ba su lafiya alfarman wannan wata mai albarka. Allah ya ƙara mana kaunar annabi da kaunar adin gidan manzo Allah, da kaunar Shehu Tijjani, da kaunar Shehu Ibrahim, da dukkanin waɗanda suka yi riko da wannan hanya ta annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mana kaunar su alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.